Yauwa to masha Allah, da farko za ka shiga cikin Google Chrome browser ɗinka. Idan ka shiga cikin Google Chrome browser, tana da daɗin sha'ani sosai, tana saving ɗin password da abubuwa masu kyau haka. To za ka shiga wajen address sai ka rubuta picoworkers.com. picoworkers.com shine website ɗin da za ka je, sai ka taɓa search, sai ka taɓa searching na Pico Workers. Yawwa gashi nan yana searching. So masha Allah, Pico Workers ya buɗe, ga login ga sign up nan, za ku ga abin da suke yi. An online marketplace, the content freelancers, business owners around the world. To website ne da ake yin aiki a biya ka kuma a ciki ba tare da bata lokaci ba. Masu kawo aiki daban, masu yin aiki daban. Ko mai kawo aiki shi ma zai iya ba da aikinsa a yi mai a cikin Pico Workers. Website ne da suke biya janun ba wani abu ne na tashin hankali ba. Idan ka yi aiki tukuru a rana za ka iya earning ɗin $5, $3, $4 shop kuma ka yi ka cire kayanka ba tare da wata damuwa ko wani matsala ba. Gaskiya aiki da Pico Workers sosai abun yana yi, saboda ni ma na yi amfani da shi, ko in ce mun yi amfani da shi, muna kan yi amfani da shi. So domin ka yi rijista da shi sai ka danna sign off. Yauwa in ka danna sign off za ka sa real name ɗinka wanda ke fito a cikin ID card ɗinka, saboda akwai verification da suke na ID kafin ka cire kuɗin farko. Ga email nan sai ka saka, ka sa password, kai confirming na password ɗinka, ka sa nickname ɗinka, sai ka sa ƙasarka country kenan, sai kai agree da Pico terms and services for the privacy policy ɗinsu. So bayan ka gama sai ka yi register. So mutum da mun yi register za mu danna login ne. Yauwa so kuma sai mu continue, sai mu danna log in again. Yauwa mun danna login muna jiran Pico Workers freelancers application. Yauwa ya buɗe. So kun wannan shine cikin da Pico Workers yake. Za ku ga daga sama yanayin adadin kuɗin da na tara ne, yan rago kuɗaɗe na ne $0.3 ne, ba su da yawa. Za ku ga jobs ɗin, ga category nan na job ɗin, ga levels nan, ga payment, ga abubuwa. Za ku ga wani aiki na ƙasa nan sa swag box $0.205 za a bani idan na ƙarasa wannan aikin, wanda ko kwata ba zai ɗauke ni minti 2-3 ba, na gama shi. Gashi nan ga $0.300. Waɗannan duk ayyuka ne waɗanda kana yin su instantly za a biya ka ba tare da wasu matsala ba. Amma wani abu, ka duba aikin da zaka iya, wanda zaka iya kafin ka ciki aiki a Pico Workers, saboda wasu ayyukan in ba ka iya ba zai iya sawa ka samu matsala, su rage ma maki. Rocky CO promote content engine. Ga wani offer, download a book. Ga wani offer, unlock secret code, download a book PDF. Ga face DO download. Ga dai ayyuka na kuna ganin su kala, sai ka zaɓi wanda yake da sauki, wanda kaga zaka iya. Ga wani blog visit nan, ina tunanin zan gwada shi. Za ka shiga blog ɗin mutum ne, kai mai lakin ne da sauran abubuwa haka dai suke, duk ba wahala. Kana shiga kowane aiki za ga instruction ɗin da mun aikin ya bayar, ba wani matsala. Yauwa ga blog visit ɗin muna gani, na shiga sun ce banda yan Bangladesh, Sri Lanka, Egypt, Indonesia, in dai baka cikin wayannan ƙasashen to za ka iya yin wannan aikin. Ga sunan employer ɗin nan, ga ID ɗin shi nan, ga job ID ɗin ƙasa kuma sai watansa 7 da yin register da Pico Workers. Ga abubuwan da yake bukata nan a aikin nasa, ya ce ka karanta sosai, ka goge cookies ɗinka, ka buɗe website ɗin nashi a private window, sai ka tafi Google searching, sai ka ɗauki wannan digital adoption platform Getna ɗin, wato wannan keyword ɗin kenan, long tail keyword ce. To ita za ka je Google engine sai ka yi searching ɗinta a can. Idan ka searching ɗinta za a nuna ma address da yawa. Za ka ga wannan address ɗin mai lamba ta 3 nan a ciki, click on this link http://snapbot ɗin nan waye. To shi za ka shiga. Idan ka shiga cikin adireshin za ka buɗe page ka guda 7 ko posting guda 7. A kowane posting za ka tsaya na tsawon sakan 12. Shi ke nan fa aikin da za ka yi. In ka tsaya a kowane posting na tsawon sakan 12, ka gama aikin da kake bukata. Kawai sai ka tura mai link ɗin da ka je ka duba, ka tura mai da email ɗinka, shi ke nan fa ka gama aiki. Kuna gani wannan ai ba wani abu bane mai wahala. Amma za ka suna cewa kar kai fake work, kar ka ba kai aiki ba kai cuta ka ce kai.
saboda me idan aka gano ka to gaskiya fake workers suna disabling da account din mutum, su ba ruwan su iya disabling din account ɗinka. Za ka sun sa enable JavaScript in browser, don't do fake work. If you do fake work we can disable our account instantly. So kun gani sai kun ba hankali kar ku yi musu fake work ka zo a yi disabling din account ɗinka yadda ba za ka samu damar yin aiki ba. Ka gani idan ka shiga wajen proof gashi ya nuna ma in ka je ka tura mai proof din akwai wani code da zai baka ka shiga website din nasa sai URL proof from step 5 shikenan abin da zaka yi. Kana yin wannan ka gama kudin ka su shiga instantly cikin account ɗinka na Fico August. Kun ga gaskiya aiki da wannan abun ba wani abu ne na damuwa ko wani wahala da zai wani cima lokaci ba. So ina ganin shawara ce mai kyau wannan da za ka samu kuɗi a online. Ba wai muna nufin wai musa ka kai kuɗi ka zama rich kamar dan wata ko wani waye ba, amma at least you can earn something. Mutane 1000 nawa ne yanzu suke sana'a ma ba sa iya samun naira 2000 a rana. To amma kai kuwa kana zaune data ka in ka sai ta 2 gig ko 1 gig ta 200 ta ishe ka kai ta yin abubuwan nan a rana ɗaya ko dala 2 3 ka samu sai kai da safe nawa ce dala 3 ga baki ɗaya. Dala ina ta kusan naira 500 ko to 500 sau 3 1500 kana zaune baka je ko ina ba. At least ai ka samu. To idan ka haɗa wannan na sati 1500 ɗin nan sau 7 kuɗi ne kusan 10,000 ka cire shi. Kana ganin wannan ba zai ishe ka ba? Wallahi in ka riƙe irin wannan online business ya ishe ka tara jarin da zaka buɗe blog ka sai domain ka yi komai da komai ka gina real online business a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda gaskiya turawa dama da sauran mutane duk suna yin amfani da wannan abun saboda kawai su samu ɗan jariya capital ɗin da za su gina real online business da shi. Kuma wannan shi ma wani aikin ne na shige shi da za ka je ka buɗe Gmail account da waye gaskiya wannan da ka'idojin aikin suna da yawa, wahalhalun ma aikin sun yawa ba zan yi shi ba dai. Ba wai ina koya muku bane ba saboda kuma ku je ku ga aiki ku ce wannan zan yi aikin ko kuma wannan ba zan ba. Duk aikin da ka gani in dai aka iya to kawai ka zauna ka yi shi na ka tara ku iya Fico August. Aiki 10 za ka yi a rana ka ji ka dala 3 ka shigo. Aiki 10 ba wallahi ba ka yi awa 2 kana aiki 10 ba. A awa 2 ka samu 1.5 me ka manta. Wannan abu ne mai sauki. Wannan abu ne free. Wasu guraren sai an biya su wani waye za ku iya gani ba affiliate link muka ajiye muku ba komai ba. Kawai mun ba ku shi ne free muka ba ku shi kyauta saboda Allah. Abu da global company mu dai fatan mu da kullum mu yada positive knowledge cikin mutane, more especially matasa saboda su ne backbone na kowane society. Muna gani wannan gasan da ayyuka 0.31 0.30 0.100 gasu nan dai ayyuka ne sosai, suna da ayyuka gaskiya sosai wanda sai ka gaji da su. Kuma kai ma za ka iya zuwa ka samu naka aikin ka bayar a yamma. Misali kana da blog kana so ka samu traffic za ka iya zuwa ka sa kuɗi a Fico August ɗin kai ma ka bada aikin mutane su visiting su clicking da AdSense ka samu kuɗi. Wannan ai harka ce mai kyau da za ka samu kuɗi da ita a yanar gizo-gizo. Mu especially ma wanda suke makaranta. Kun ga wannan shine wajen finish task ɗin da na gama. Na yi task guda ba su fi 1 2 3 4 task guda 10 wanda na yi su na gama complete. Wani guda ɗaya ne ban yi shi ba. Za ku ga ba su ma samu kuɗi a ciki ba saboda ban ma yi shi ba. Kun gani ga wallet nan, kun gani na shiga cikin wallet ita, kun gani ina so request ɗin withdrawal za ku ganta wajen request withdrawal saboda ban da wani transaction yanzu a ƙasa recently za ku ga gurin ya zama empty. Gashi nan ga my account ga ranking ga abubuwa ne da yawa ga my account kun gani da komai sunana ID ɗina da komai personal information waye a kuna gani. So wannan shine inda account ina yi. Bara mu buɗe wancan receive email notification ɗin saboda irin samun new listing jobs yauwa save notifications. So gaskiya dai sincerely speaking aiki da Fico August yana da matukar amfani in kana so ka samu kuɗi online ko baka da wani cikakken jari, tunda shi ba sai ka sa ko sisi ba kuma za ka yi
aikinka ka samu abin nan ka samu riba, saboda shi duk gaba ɗayan sa riba ne. Ko su yan da suke burgini kuɗi daga kai dala 5 ma za ka iya zuwa ka cire kayanka, baka da wata matsala ko wani damuwa. To kun ga batun mutum ma zo yana tambaya kawai gaske ne ana samun kuɗi online, ko za a samu kuɗi online ta ƙare. Duk wanda ya ma magana ya zan samu kuɗi online, ka ce mai FICO workers shine amsa. FICO workers. Akwai sauran application, akwai micro workers, akwai Cambly, suna da yawa wanda insha Allah za mu ɗauko wanne ɗaya bayan ɗaya ne clearly bayani kansa. Ku dai ku ci da kasancewa da Avnet Global Hausa, kuna danna mana subscribe, kuna danna mana ƙararrawar sanarwa. Insha Allah za ku ji daɗin harka da mu. Mun gode.